masa da ƙarfi da wani sai kare ka hita bubuwa hita cikin yi na da muje da sauri muje rana muje a ta yaron malam tare da mai ƙari a ta yaron malam tare da wani mai ƙari ga dan mai ƙarin gurmada muje zuwa wayo wai a ya gama shi aiki wallahi ga dan nan wayo ba da ni aka yi ba ina je me kallon gure ba da autar da almajiri wai